hana gare da tija alfaharin talaka. Baba Buhari dodar. 1 to 10. Baba Buhari dodar. Su kuma 10 to Azaz. Baba Buhari dodar. Baba Buhari dodar. Buhari ya ci zabe. Baba Buhari dodar. Sai baba, sai baba. Baba Buhari dodar. Su jan gwala gwada na kar. Buhari dodar. Sule ya yi biyu babu wanwar. Buhari dodar. Zumu da sakwata an yi sintir. Buhari dodar. Babu wan kuma ba kanin tir. Buhari Su dodar. kola an gaza kulhu wallahu. Buhari dodar. Su kola an fadi. Baba Buhari dodar. Dodar. Baba Buhari dodar. Buhari ya ci zabe. Baba Buhari dodar. Injiniya mun tare gaishe ka. Baba Buhari dodar. Tare na gasa girmalan bashi. Buhari dodar. Sai baba, sai baba. Baba Buhari dodar. Buhari dodar. Baba Buhari Ga dodar. Dr. Abdullahi dan babba. Diji. 1 to 10. Baba Buhari dodar.